A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda 4, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar ƙasar Venezuela ta tura da aƙalla sojoji 200,000 domin yin wani atisayen na musamman. Sannan kuma za ku yi cewar ƙasar Iran ta yi nasarar kama wani jirgi da ya shigo cikin ruwanta ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika za ku yi cewar Falastinawa guda 160 sun gudo daga ƙasarsu ta Gaza zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. Sannan kuma za ku yi cewar wakilin ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewar ba za su miƙa wuya ga wata ƙasa ba akan shirin makamin nukiliyarsu. To duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Venezuela ta tura aƙalla sojoji 200,000 zuwa wasu yankuna na ƙasarta domin yin wani atisayen na musamman. Shi dai wannan atisayen ɗin ta rarraba sojojinta ne aƙalla 200,000 inda za su yi atisayen na musamman. Sai dai wannan atisayen ɗin ya zo ne bayan ƙasar Amerika ta kawo wani jirgin yaƙinta, babban jirgin yaƙinta daidai gaɓar tekun ƙasar Venezuela da shirin afka yaƙi. Inda ministan tsaron ƙasar Venezuela ya ɗauki matakin yin wannan atisayen ɗin domin tura sojoji sassan ƙasan domin yin wannan atisayen ɗin na musamman. Shi dai wannan atisayen ɗin ya ƙunshi atisayen ɗin yanda za a sarrafa makamai da kuma iya tuƙin jiragen yaƙi da kuma sarrafa makaran sararin samaniya, inda wannan atisayen ɗin ya ƙunshi aƙalla sojoji 200,000, wanda wannan atisayen ɗin sun fara shi ne a tun shekaran jiya, inda har yanzu suke cikin wannan atisayen ɗin. Shi dai wannan atisayen ɗin ƙasar Venezuela ta tura waɗannan dakarun domin koyar wannan babban atisayen ɗin da kuma nazartar yadda za a shiga fagen yaƙi tsakaninta da ƙasar Amerika. Ƙasar Iran ta yi nasarar kama wani katafaren jirgi na mai wanda iyo dakon mai daga wata ƙasar zai zo ya wuce ta ƙasar Iran, inda jirgin ya shigo cikin ruwan ƙasar Iran na Fasha, wanda wannan kuma ya saɓawa da ƙa'idar bin hanya ta ruwa, wanda ƙasar Iran ta kama wannan jirgin da kuma dukan mutanen da suke cikin wannan jirgin, inda ƙasar Iran ɗin ta ce wannan babbar nasara ce a gare ta, domin kuwa jirgin ya saɓawa da ƙa'idar doka, wanda a yanzu haka mutanen cikin jirgin da kuma jirgin shi kansa ƙasar Iran ta riga da ta kama shi a hannu, tana ƙoƙarin shigar da shi cikin ruwan ƙasarta na cikin gida. Wanda ƙasar Iran ta bayyana cewar tana zargin cewar an turo da wannan jirgi ne domin leƙen asiri, ba wai ya zo ya wuce ba, wanda ta ce a yanzu haka za ta duƙufa a kan bincike, matuƙar ta gane cewar an turo mutanen jirgin da kuma wannan jirgin domin yin leƙen asiri, to tabbas za ta kama jirgin da mutanen, wanda ta ce za ta riƙe jirgin ya zama nata halak malak, ba za ta bayar da shi ba. Idan kuma har bincike ya nuna cewar wucewa ya zo yi aka samu matsala ya shigo gaɓar tekun ƙasarta, tabbas za ta sa wata tara wacce wannan ƙasar za ta biya wannan tarar domin karɓar mutanenta da kuma wannan jirgin, wanda ta ce za ta sau wannan jirgin matuƙar kuskuren ne aka yi wajen shigowa ruwanta. Aƙalla Falastinawa 160 ne suka gudo daga can ƙasar Gaza zuwa ƙasar Afirka ta Kudu, wanda shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya bayyana cewar tabbas shi ba zai kori waɗannan Falastinawa daga ƙasarsa ba, inda ya ce waɗannan Falastinawa za su kasance a ƙarƙashin kulawar gwamnatin ƙasar, inda shugaban ƙasar Afirka ta Kudun ya bayyana cewar tausayin ƙasarsa ya sa waɗannan Falastinawan suka gudo daga cikin irin bala'in da suke ciki da kuma halin da suke ciki na yanayi da kuma yanayin rayuwa, ya sa suka gudo suka zo har ƙasar Afirka ta Kudu, inda ya bayyana cewar shi ba zai kore su ba, ba zai mayar da su baya ba, sannan kuma ya bayyana cewar zai taimake su har zuwa lokacin da za su gama zamansu, inda ya bayyana cewar a yanzu haka suna ƙarƙashin kulawar gwamnatin ƙasar waɗannan mutane su 160, inda shugaban ƙasar ya bayyana cewar zai taimake su da dukkan wani abin da ya ga zai iya. Inda shugaban ƙasar ya bayyana cewar ƙasarsa tana matuƙar jin tausayin 'yan ƙasar Falastinu, don haka bayan da za a yi 'yan ƙasar Falastinu da suka shigo domin ceton ransu ya kore su, wanda ya bayyana cewar a yanzu haka jami'an ƙasar suna nan suna bincike domin gano yadda aka yi suka shigo ba tare da takardar izini ba. Wakilin ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar barazana ko kuma matsin lamba na sojoji ko kuma na tattalin arziki ba zai sa su ƙaura ko kuma ba zai sa su daina shirin haɗa makamin nukiliya na
zaman lafiya ba, inda wakilin ya bayyana cewar a yanzu haka ƙasarsa za ta ci gaba da aikinta ba dare ba rana, ko kuma in ce tana ci gaba da aikinta ba dare ba rana. Inda wakilin ya bayyana cewar jami'an hukumar kula da makamashin nukiliya ta IAEA ba ta yi bincike wanda ya kamata ba, ta yi bincike ne a bisa son zuciya ba tare da yanayin nazartar siyasa ba. Inda wato wakilin ya ƙara bayyana da duniya cewar ƙasar Iran fa a yanzu haka wato ita makamashin nukiliyar da take ƙerawa na zaman lafiya ne, ba wai makamin nukiliya ne wanda za ta yaƙi abokan gaba ba. Inda ya ƙara bayyana wa duniya cewar ƙasar Isra'ila a watan Yuni ta kawo hari kan cibiyoyin makaman nukiliyarsu, wanda hakan ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa ta duniya baki ɗaya. Inda ya bayyana cewar a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana wani shirin da za ta kawo hari ƙasar Iran, inda ya bayyana cewar ƙasar Iran a yanzu haka tana nan tana jiran dakon kawo harin ƙasar Isra'ila. Sai dai ya bayyana cewar abin takaici ne hukumar IAEA ba ta yi Allah wadai da harin da ƙasar Isra'ila ta kai a watan Yuni ba, sannan kuma ya bayyana cewar majalisa ma ba ta ɗauki wani mataki na Allah wadai da yin wannan ba, wanda hakan yake nuni daman cewar can suna so a kai harin. Inda ya bayyana cewar kamata ya ƙasashen duniya su taimaki wasu ƙasashen ƙanana waɗanda suke da burin tasowa domin shirin su na mallakar wato a uranium na mahaɗar makamin nukiliya. Inda wakilin ya ƙara da cewar ƙasar Iran har yanzu tana nan tana ci gaba da ayyukanta na yau da kullum. To duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.